Labarin ɗan ƙauye a Abuja daga Yusuf Zamani Record TV. Kai, kwaran kwatsa tallatsa ne ko a mafarki ban taba ganin irin wannan gine-gine ba. Wannan gari, ai aljannin duniya ce. Taɓi. Yawa malam! Malam! Da ana ɗan tsaya minti ɗaya. Na ji kama ana kira na ne. Ni ne nake kiran ka. Ok, to ba matsala. Yawa da Allah malam, garin Abuja nake tambaya. Ka san hanyar? Kai me kake nufi ne bayan Abuja da kake ciki yanzu? Kutuba lasi, an ƙara soke na hisa aka soke ni a nan wurin kenan. To da Allah malam ina son ka kwatanta min hanyar da ta kai ni Billa. Ina son na je wani shugaban ƙasa Buhari. Jakar uba, me kace? Na ce ina so ka kwatanta min hanyar zuwa Billa. Hoyo Allah, me yasa kana rani bawan Allah? Saboda zan ci gyaran ka. Ba Billa ake cewa ba, Billa ake cewa, ka gane? To ai kenan na gane, kwatanta min hanyar zuwa Billa din. Hoyo, ya ka sake mari na ne bawan Allah. Ai na faɗa maka ta farko, in zan ci gyaran ka sai na marika. Ba kuma Billa ake cewa ba, Billa ake cewa, ka gane ko? Ka ga malam kawai tunda ka gane abin da nake nufi. Ba sai na faɗi yadda kake faɗa ba, mu a ƙauye mu ga yadda muke faɗa. Dan girma Allah ka kwatanta min hanyar zuwa Billa din kawai da Allah. Ya kake mari na ne da Allah. Ai idan za ka yi kuskure sau 1000, ni kuma sai na ware ka sau 1000. To ai kiran kuwa ba za ka ƙara cin gyaran da ba ballanta na ma kamare ni domin ba za ƙara cewa Billa din ba ma kuwa. Ya kashe mari na. Ina Allah ka ji da mari na ba Allah. In ba za ku da tambaya ba kawai. Assalamu alaikum. Bawan Allah ya daga kana kuka ne. Me yake faruwa ne? Yagwa, na ji daɗin zuwan kama ba. Kwaran kwasa wannan bawan Allah na samu mai halle mun kwalban nan. Nake tambaye idan Allah ya kwatanta mun hanyar zuwa wurin shugaban ƙasa. To shi ne inda faɗi sunan wurin ba daidai ba sai ka ji ya mare ni. Bawan Allah wannan ai ba lemon kwalba bane a hannun shi. Barasa ce ina nufin giya. Na higa ba uku ba. Baba giya yake ya. Haba, yasa da zarar na tambaye sai na ji ya mare ni. Da zarar na ce Billa sai na ji ya kaji ko ya mare ni. Ba wallahi da zarar na ce Billa mari na yake. Malam kaga ban ji ka ƙara mari na ba. Kaga so ka tafi ka bar mu da yi. Idan zai kuskure so 1000 a wurin nan, ni kuma sai na mare shi so 1000 a wurin nan. Kaga bawan Allah ka tafi ka bar dan giyan nan, in ba haka ba ya dinga marin ka kenan har gari ya waye. Ni na ware sai an ji manku. Yawa ai gara ka ware kawai dan sa ido dan bakin ciki ka tafi ka burowa tafiya dan renin waya kawai. Kai kuma ina jin ka ci gaba. Wa a gidan uban wa zan ci gaba. Ni ma gudu zan kwaran kwatsa ba zan tsaya ba. Kaga na fece. Kaka ka dawo mana abokina. Na ki ba zana da ba zalimi na. To jama'a ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun wasu sababbin hire-hiren namu a nan gaba da zarar mun yi. Mun gode. To jama'a domin kasantuwar ku cikin tsakwalkwalin niyadi ku kasance tare da Yusuf Zamani Record TV.